Ga wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka faru yau a Najeriya. Jami'an tsaro sun samu nasarar dakile wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a wani sansanin soji a jihar Borno. Sai dai an rasa rayukan sojoji 5 da mambobin civilian JTF 3 yayin kare yankin. Masu ruwa da tsaki sun nuna damuwa kan tsaron ɗalibai kusan miliyan 1.9 da za su rubuta jarabawar WAEC sakamakon yawaitar sace ɗalibai da malamai a jihohin Oyo da Borno. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da ɗalibai a jihar Oyo sun nemi kuɗin fansa na naira biliyan 1 tare da buƙatar aiwatar da shari'ar musulunci. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa babu wanda aka kashe daga cikin waɗanda aka sace, yayin da gwamna Sheyi Makinde ya gana da jami'an rundunar sojin sama domin taimakawa ayyukan ceto. Bayan barkewar rikicin kabilanci da hare-hare a wani ƙaramar hukuma ta jihar Taraba, an sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 domin dawo da zaman lafiya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar ya soki uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu kan wasu bukukuwa, yayin da har yanzu yara da dama ke hannun masu garkuwa da mutane. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara yawan tace gangar mai zuwa 700,000 a rana, yayin da take ƙoƙarin kaiwa burinta na gangar mai miliyan 1.4 a rana. An samu hargitsi a zaman majalisar wakilai kan rikicin shugabancin 'yan adawa, tare da zargin wasu 'yan majalisa da karɓar cin hanci domin goyon bayan wasu 'yan takara. 'Yan sanda sun kama wani matashi mai shekaru 22 bayan ya yada labarin ƙarya a kafafen sada zumunta cewa 'yan bindiga za su kai hari, lamarin da ya jefa jama'a cikin firgici a jihar ta Osun.